Lafiya lau. Ya sanyi? Sanyi alhamdulillah. Ke baby na kamar ba kya jin sanyin nan ma. Sanyi kan ina jin. Haka? Ni baki gani ga sanyi a jikina ba? Kamar ya. Ya mana. Ya za in tsaya a wannan sanyin ba zan saka riga sanyi ba. Ai ba a sanyi yau. Kasan da yake yau an yi ranar shi ya saka. Ainihin na zo wurin kwata-kwata ma ne wallahi ko san matsa ba. Gaskiya haka. Kira wannan galla ba ya so. Ya gobe. Kai, salama, kai. Wannan fa. Kamariya. Me kake koya mata subhanallah. Me ko zai koya mini? Ke rabu da shi. Kawai ya ga muna cikin lambun soyayya mu zai zo. Subhanallah. Na kai kai subhanallah. Bai samu na ba. Kirin tsofaffin nan ne irin yan zaman banzan ne. Allah. Kawai da wani Ke manta da shi. wannan din gemin shi. Yanzu dan Allah yanzu wannan subhanallah. Yanzu abin da kuke gaskiya nan bai dace ba. Haka yanzu wannan abin dace. Kalle shi ma an fara barbada mai gishiri. Manta da shi baby. Kada ka gutse. Yanzu dan Allah yanzu wannan subhanallah. Yanzu abin da kuke gaskiya nan bai dace ba. Haka yanzu wannan abin dace. Kaga wannan irin rayuwar da suke nima fa da fa zan samu fa ni ba bai shiru. What? Tsohon banza.